shi yasa duk wanda yake da shekara 30 25 ko 30 abinda zai yi mai shekara 41 za ka ga in yana da tarbiyya shi ba zai ba, saboda ya kai gaba da zai fara gangarawa zuwa ga wani mai hankalinsa ya fara canjawa, abin da ya a baya ba zai daye ba. shi yasa ibnu mas'ud ke cewa wai ash-shababu shu'batun min al-junun, gaban zangon samarta akwai wani bangaren hauka tare da matashi, dan bangaren dan element na hauka, wato ba mahaukaci bane amma akwai yar kwayar hauka, saboda shi matashi karfin jikin nasa yasa duk abin da zai kawai da karfi yake yi. Idan ka ce wa matashi a yi haƙuri jibi za a yi kaza sai ce kawai a fita a mutu, shi kawai ya fita mutu yake so. Ya gagara gane cewa addini so yake ka rayu ka taimaki al'umma, ba wai so ake kawai ka je ka mutu ba, an damu da kai ne. wai innal umura idal ahdathu dabbara haduna shiyukh tarafi ba'dhi al khalal, dukkan al'amari ne zama wai matasa su suke leading din su, a cikin su babu dattawa da za su ce kai a dan kalli abun nan, to sai ka samu khalal a cikin sa, sai ka samu matsala. Saboda shi matashi da karfi yake ji, in ka ce gobe ya ce yau, in ka ce yau ya ce yanzu, amma akwai da tasiri ce a'a ba haka abun yake ba, saboda shi matashi in zai yi abu yana duba fa'idan bai duba kuma illar. Shi kuma dattijo sai ya auna pros and cons, in akwai benefit to kuma menene abin da ake tsammani na salbiyat, menene harmful abubuwa da za su biyo baya. Shi mai shekaru in ya ce to fa'ida sai ce to amma kuma fa akwai hatsarin illa kaza, shi matashi bai duba wannan janibin, kawai akwai fa'ida to kawai aje a yi. Wani lokaci akwai karancin karatu, wani lokaci akwai karancin ma sanin duniyar me take ciki. Akwai matashin da ya taba muna tare da shi, ya haddace Qur'ani a gaba gare ni lokacin ina zaune a Bauchi, yana da son addini amma yana da dan zafi na samarta. Da muka tashi za mu yi tafiya shi wata zan je wa'azi Yola, sai in ce zo ya raka ni. Daga shiga mota daga cikin Bauchi ba mu je mu alƙaleri, bai ce mun ba mu iso ba har yanzu. Na ce me faru, ya ce shi bai taɓa fita a garin Bauchi ba. Gabannin mu je kwanan Gombe a kama hanyar Adamawa ya gama gajiya, har yanzu ba a je Adamawa ba. Wani lokaci karancin sanin duniya yana sa matashi ya ɗauki wata fahimta da ba haka take ba, saboda akwai ƙarfi da shi, so amma kuma akwai karancin hankali da experience da sanin ya kamata. Shi yasa dukkan al'amarin addini ba a barin matasa kadai su yi, sai an sa me dattawa su zama masu ba su shawari. In kuka bar matasa ko duk mahaddata Qur'ani ne babu dattijo da zai musu seti, to wallahi akwai matsala. Mun tashi mun yi secondary, na sa abubuwan da muka yi muna MSS, muna yara, mun kammala secondary mun je jami'a, mun gama jami'a mun fara aiki. A duk inda ka ƙara shekara 10 akan rayuwarka sai ka gane hankalinka da hangen nesanka ya canja. Wani lokacin muka zauna da aminai na da muka tashi tare irin Sheikh Tahir Ino Ibrahim limami ne a Gombe State University. In muna taɗin abin da muka yi muna matasa 1988 kaza sai mu yi ta dariya wa kanmu, ba ma so wani ya zo ya ji abin da muka yi 90s, sai mu yi ta dariya, ko a taɗi ba ma so wani ya ji. To duk inda ka ƙara shekara 10 a cikin hankali, idan kawai wai 10 baya sai ka rika jin kunyan kanka, saboda me, saboda hankalin bai ishe ka ba. To ita rayuwa shi yasa idan matasa ana harkan addini, ana neman ilimi, kar mu ɗauka wai mun fi kowa imani, mun fi kowa sanin ya kamata. A'a, akwai dattawan da suka fi mu. A cikin malamai akwai dattawa, wani ya wayi gari tun ba a haife ka bai yake karantarwa. Idan ka ce yanzu ka fi sanin addini ko ka fi sanin ya kamata, sai ka yi wa kanka dariya. Yanzu duk ba samarta yasa lokacin 1970s 79 aka yi ta Islam only a ABU Zaria ba misali, waɗanda suka yi wannan yanzu hankali ya ishe su, in kuna taɗi sai su yi ta dariya su kansu. Yanzu ga su sun zama manya a society, sun yi karatu na zamani, suna da riko da addini, amma in suna baka labarin abin da suka yi sai ta baka mamaki. Nasiha ta ga matasa, ba wai harkan addini kawai a ƙarfi ta ƙare ba, akwai hangen nesa. Hangen nesa nan duk wanda ya baka shekara 10 experience ko a karantarwa ko a ilimi, to yana da ababe da dama da kai baka sani ba. Gabar da kake a yanzu shi ya wuce ta shekaru da yawa. Mafhum? Tayyib.